Christianity daɗi. Yau duniya ni yanzu ne na san na zama mutum gaskiya. Ni kaɗai na san daɗin da nake ji yanzu. Hankali na a kwance, ba na tunanin ban yi azahar ba, ban yi la'asar ba, ban yi isha ba, ba na taɓa tunanin waɗannan abubuwan. Yanzu ne nake jin daɗin rayuwana. Hankali na a kwance, zan yi karatuna mai kyau, zan yi bacci na, zan yi bincike na, zan fita bishara na. Ba na tunanin wai ban yi sallan asuba ba, ban yi azahar ba, ban yi la'asar ba. Kai gaskiya Kiristanci da daɗi. Christianity da daɗi yan uwa. Wanda ba shi da Yesu almasihu ya yi asara. Gaskiya in dai kai baka da Yesu ka yi asara. Ko me za ku faɗa ku faɗa. Gaskiya Kiristanci akwai daɗi. Ka ji ka cikin salama, cikin ƙauna, kana rayuwanka normal. Ba za ka dafa ina gaya muku fa. Ina ji kamar an ɗaura min dutse a kai ne. In ban yi sallan azhar ba, sai in ji kaina ya nauyi. Amma Yesu ya zo ya wanke shi, ya cire shi, ina jin kaina shiru. Ba abin da yake damuna. Ba abin da yake. So alhamdulillah, jama'a kun ji mai bawan Allah ne faɗa, yace yana jin daɗi saboda baya sallah. Allahu akbar, Allah ya gaskiya. Allah mun gode maka da kai sare mana sallah. Mu kuma muna sallah daɗi muke ji. In ma ba mu yi bane ba ma jin daɗi. Shi yanzu yana jin daɗi wai ya daina sallah. Shi yasa Allah yake ba mu labari a cikin Alkur'ani mai girma. Akwai mutanen da za a tambaye su ranar gobe ya ma salakakum fi saqar. Me za ku shiga cikin wutan sakara? Qalu lam nakum minal musallin. Saboda ba ma sallah a duniya. Mun je sallan wahala ne, mun bar musulunci mun koma wani addini. Wannan ma Allah jama'a bari in ba ku labari. Abin da yasa na bidiyon nan wallahi tallahi a kotu yarinya lokacin muna karatu a Ilori, soja ce. Wata mai ribiya. Ta ridda ta bar musulunci da goma addinin Christianity ya ga min na same ta. Na ce mata what happened? Me za sallolin nan ne kawai ta ji ba za ta iya ba. Sallah sau 5 kullum ta ce wallahi ba za ta iya ba. To da ta zauna a musulunci ba ta sallah kuma ita kawai ta ga wanda ma ta koma addinin Christianity ko ya za a yi dai tana da addini. Wallahi maganar da ta ga min. So kun ga wannan shi ma ce shi ya bar musulunci yanzu dadi yake ji saboda ba ya sallah. Wato bari in ga muku wata magana jama'a. Da yawa daga cikin wayanda suke barin musulunci su koma kiristoci ba da wani abu ne wallahi dan kar su yi sallah ne. Wannan fasto Umar Yusuf da kuke gani da fasto Muhammad duk gudun sallah ne, ba sa son yin sallah. Ma salaka fi sakar qalu he sun ce lam nakum minal muslimin. Kun ji mu yi sallah. Shi ne suka bar addini musulunci zo koma addini. Wallahi dan kar su yi sallah ne jama'a. Mu kuma saboda Allah ya sare mana sallan ya sauwakar mana, in ma muna sallan dadi muke ji. Allahu akbar. Shi kuma riga ya saboda gudun sallah. To addinin kiristanci me a ciki? Ladi church ne fa ran ladi zaka je. Kuma ran ladi ma zo is an option. Duk Bible babu inda aka caje church ran ladi. Babu inda aka bada. Pastor Benjamin da muka yi mukabura da shi ya ce shi ran asabar yake zuwa church. Kuma duk Bible babu inda aka caje church. Yanzu kamar yadda muke da sura aya a cikin surar Juma'a, ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis salati min yawmil juma'a. Ku je ku yi sallan juma'a, kun ga umurni ne ko wallahi alan nasi hijjul baiti man istada ilai. Ku je ku yi aikin haji. Ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Duk abinda kai muna addini akwai hujja, Allah ne ya ce mu. Ko manzo amma su kristoci ba haka bane. Duk abinda kristoci suke da suna addini ba a cikin littafin su. Zuwa church ran ladi sun ba duk babu inda aka ce aje church ran ladi. Esther baya Bible. Good Friday baya Bible. Babu inda aka ce garan da Annabi Isa mu na rantsa da Allah baya cikin Bible. Kalma ta Trinity, 90% of the Christian believe in Trinity. The word Trinity is not mentioned in any version of the Bible. Baya Bible. To abun tambaya shine, I always wonder why the Christian will believe in what is not in their own book. If the word Trinity is not in the Bible, duk wanda ya san ai Allah ya san shi ta Bible ne. To su wallahi jama'a ko ka gode wa Allah da yi ka musulmi, na rantse da Allah duk abun da ka san Kirista suna ba cikin littafi mai tsarki. Ba ciki. Amma ga sallan Juma'a, ga azumi a Bible. Go and read the book of Jeremiah. Book of Jeremiah chapter 36 verse 9. By God Almighty commanding the children of Israel to pass before the Lord their God on the 9th month of the year. 9th month of the year. Kuma shine watan Ramadan, shahru Ramadan allazi unzila fihi alqur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Su yi azumi watan tara a cikin shekara shine watan Ramadan. Kun ba wajen magana ba. Sanan gurba wallahi Allah nasi hijjul baiti man istada alai. Go and read the book of Psalm chapter 4 verse 6. Go and read.
an yi magana aikin hajji, duk abubuwan da suke Allah ya ce allazina amanu kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladina min qabl, mun shar'anta muku azumi kamar yadda muka shar'anta wanda suka gabace ku. Duk wayannan abubuwan a cikin Bible. Go and read the book of Nehemiah chapter 8 verse 2 to 6. Juma prayer. Imagine. Amma suna wallahi tallahi ku tabari akwai salloli da yawa a cikin Bible. Read the book of Genesis chapter 17 verse 3. Abraham fell on his face to the ground and prayed to the God Almighty. Read the book of Genesis chapter 24 verse 52. Servants of Abraham, they fell on their face to the ground and prayed. Read the book of Numbers chapter 20 verse 6. Aaron and Moses, they fell on their face to the ground and prayed. Read the book of Exodus chapter 34 verse 8. Aaron and children of Israel, they fell on their face to the ground and prayed. Read the book of Job chapter 1 verse 20. Prophet Job, he fell on his face to the ground and prayed. Read the book of Daniel chapter 6 verse 10. Prophet Daniel, he fell on his face to the ground and prayed. Read First Chronicles chapter 20 verse 29. Solomon and children of Israel, they fell on their faces to the ground and they prayed to the God Almighty. Read the book of Matthew chapter 20 verse 10. Jesus Christ, he went to the little father. He fell on his face to the ground and prayed. Read the book of Revelation chapter 11, chapter 16 by 11, and Revelation chapter 11 verse 7.